Allah ya taimaki oga ga isa a gida a tsakiya 25 liters ko Musa DJ idan ka shirya mu je zuwa na gode ya ce zuma kamata ke ji da na malam ya gode kadin ya isa na ya gida abin da ke shi zuma ce mu gaya musu sabon labari ashe zama kamar ciki da guda kan gizo shi ne ke shan girma